har jiki yayi sanyi ka san ina tsorace. Yaya kuyi hakuri abincin ba a gama da wuri ba, ka san an yi ruwa itacen baya ci sosai. A'a ba komai kanwa. Sannan abokin yaya ina wuni ina gajiya. Lafiya lau ya hanya kuma yaya girki. Lafiya kalau. Abokina kanwar taka tana fa da kirki ko kuma gata da kunya dama ita ke kawo girki. To wai har ka manta ta kar yarinyan nan baraka ce iye. Baraka an girma su baraka an girma. Sannu baraka sannu baraka. Yawa sannu yaya. Kallon kallo na bene ne ban ganewa ba. A'a ba komai yayan makar da kayo ta ba. To ni ne kuma yaya.